national wanda a tun da fara su ne dai yan gwagwarmaya. Umar Tanko Albakura asalin Buhariya in ka ba shi jam'iyyar APC mu zai iya. Ka aliji ka sauri ka doka tambura ce. Waliji ka kara ganga da tambura. Mai baituka da yawan diya na jami'a. Sabon mutan kasa ta ne yan Najeriya. Na jam'iyyar mai APC yan gwagwarmaya. Saka ce ku je mawaka muku na jami'a. Ma daina tanke-tanke aku amsa tambaya. Batun national ciyaman a fatin mai tsintsiya. Waza bai wa dama ya raya jami'a. Waza ji tausayin duniya na jami'a. Waye mutan kasa sun ka karɓi tafiya. Ka ku dakata kawai ba mu zama ka tambaya. Waye ya jami'ar yan asalin Buhariya. Waye ya juri kai kawo yanzu gajiya. A ganin mu shi ya dace a bai wa jami'a. Umar Tanko nace Umar Tanko ta'al daga mai mala kai daga mai mala ciyaman fati mu abai wata alharu wanda mun ga garanti mu abai wata alfil azal suke daya fati mu abai wata are yanzu ya ke kauce seti mu abai wata Allah mai biyayya ne kada dan amana ne a jami'ar majigo ne kuma dan a gyara ne a shi mutum na kowa ne ita wakar mawaka ce na jami'ar APC wanda muka tantance kuma muke ga ya dace a bar wata ma'iya shi ne Tanko Albakura ta'al nace mai zanziya a kyalewa Tanko Albakura Mu tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. wanda shi da rubin APC a kyale kowa a bar jinin Buhari a giga sai dora gyara amma tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. A yanzu naka sai dai naka, ko an guje ka shi zai soka. Lalle da me kama aka huta, abu gaskiya a ɗau cancanta. Kura kawai ta tsira da nata, wa za ya ba makaho mota. Abu gaskiya a daina dabara, ba ma nufin a shuka asara. Abu tankwatin da bai da gadara, bayansa dole sai mun mara. Wata damuwar mu shi zai gyara, da zuwansa mai fishi zai dara. Ai Tanko jarumin gwarzo ne, kuma mai dubu-dubun mabiya ne. Sun yarda Tanko ina kama ne, kuma Tanko mai yawan hakuri ne. Da zaɓin ma Albakura mun yarda zai yi gyara, a bawa Albakura mun zaɓi Albakura. amma tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. Tsintsiyar mutanen Najeriya gaba ɗaya. Tsintsiyar mutanen Najeriya gaba ɗaya. Ayyuka na ci gaba ne mun kasa a faifai. Ko ina kasa ake ana ta maimai. Mu mun bi Albakura jirgin fito a tsira. Albakura bai da tsara. Shi zai rike APC ta yi kyau kasa gaba ɗaya. Mai tsintsiyar Buhari shi ya rike da kwari. Sai APC da sauri bara mun rike da kwari bana mun rike da kwari. Banda ma da mu ake yi Najeriya gaba ɗaya. Yana yake ta baiti baban gida da sauti. Kece kadai garanti APC babu latti. Ku tawo mutan ƙasa ta komai ya zo a daidai. Amma tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. Naka yanzu sai na karewa
sai su zama a farke. Ku fito mu zaɓi gwarzo wanda ke da kwazo, nan arewa har ma da kudin mudu ku zazzo. Bai uwa a gindin murhu mai sai da kanzo, na da munku ne dan zangon ku gani na zo. Mai tsintsiya a kyalewa Tanko Albakura, Amma tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. ana shigar ciyaman fati a kyale kowa. A bar jinin Buhari akida su daura gyara. Murna muke ina 'ya'yan jam'iyyar mu mata. Yau na shigar ciyaman jirgin fitan mu mata. Inganta alkuce kar kowa ya damu mata. Ga jijiyar kasa a wani sun rashin mu mata. Muryar zama ku yau mai zabi da kamu mata. Muna a Nasarawa a jiya ya rike mu mata. Ya tallafa wa mata ya san haƙin mu mata. Shi ne silar zamowarsa a sannatan mu mata. To ga wani ta yado na zai rike mu mata. Ciyaman national APC kasar mu mata. Mu ta alkawai shi ne ra'ayin mu mata. Shi zai rike mu mata. Baya gudun mu mata. Yan jam'iyya ku zo ga mafitar ta alkami. Ana shigar ciyaman sai Tanko Albakura. Mai tsintsiya a kyalewa Tanko Albakura. Amma tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. Ana shigar ciyaman fati a kyale kowa. A bar jinin Buhari akida su daura gyara. Ai ma'azu birni wannan kunne ya dawo, wanda ko a canjin mun ka ce a kawo. Mun kayar kirare muka ɗau ice da bawo, wanda da salon tafiyan sai aje a dawo. Mu muka yi kira APC ta kai ta kawo, yanzu shugaban jam'iyya aiki gaban ka. Tanko Albakuran mu kira yake a dawo, ayyuka na ci gaba ya wuyan rage ku kawo. Dan kwa mun bi APC ba wani ya kawo, jam'iyya ta kawo. Tanko Albakura, jam'iyya ta kawo. Baba Albakura, Mai tsintsiya a kyalewa Tanko Albakura. amma tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. Ana shigar ciyaman fati a kyale kowa. A bar jinin Buhari akida su daura gyara. Almino da fulbe hande kumbungaro nanun, ragar da hande magayi nyaumin fatun nanun. Albakura hande ardo in kunna milinyol, me tsintsiya wani faci min wala kulul. Umar Tanko Albakura ta also tore balul, mojogi da gonga gammo wadi in yi gamul. Kuma wadi kunna de didi mo magi kunyul, wai wai be ma kondo ki be gi baje tukul. Wodo ki du kuma kodi mo wala kulul, bishati ma mi koro ya jomirawo walluma. Mai tsintsiya a kyalewa Tanko Albakura. Amma tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. Ana shigar ciyaman fati a kyale kowa. A bar jinin Buhari akida su daura gyara. APC National Party almakuran mu ya zo. Idan ana buƙatar gyara a bar wa gwarzo, da al'anar National Party muka fi so a danko. Domin ko mun sani zuma ta ɗarar wa koko. Mai tsaitsayar muke so a ƙasa ta ƙara karko. Zoma, Ja mu je ta al. kwashe tuwo kawai mu je mara. Ja mu je ta al. Wanda ya ɗau shirin ka ya tsira. Ja mu je ta al. Danye mu shirin ka mun ƙaura. Ja mu je ta al. Yare ka kware wajen ƙara. Ja mu je ta al. Ta'al kuma ya kware wajen gyara. Ja mu je ta al. Ciyaman Fati Albakura ƙasa ta take jira. Ya kuba ya sa tsintsiya na damo gidan tara. Layin Albakura na gamsu shirinsa yanzu gyara. Mai tsintsiya a kyalewa Tanko Albakura. Amma tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. Ana shigar ciyaman fati a kyale kowa. A bar jinin Buhari akida su daura gyara. Mai tsintsiya ciyaman fati Albakura. A national level fa garanti Albakura. Mai san jam'iyyar ta zauna a saiti Albakura. Iya ba Albakura kar yayi latti Albakura. Domin shi na gaske ba na gangan ne ba. Ta almashe Albakura ba sa an yaro ba.
tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. Ana shigar ciya mun fati a kyada kowa. A bar jinin Buhari a gida su daura gyara. bagar dama mu tanko muke jira ba kauce mun bar yan damfara mai tsintsiya gida nan muka daddara ga almakura dan dokin nasara wato shugaba na fatan da muke kira zaman su wa dolo mun daddara da sanin kwarai ake lulluɓa kaddara ni na yi bincike ba dan takara da ya kai ta al'akwalati kaddara kuma za ya bai wa wancan dan yankara rukun jam'iyya da tsufa ta mayaudara APC a national kwata-kwata babu intabal ruko almakura ne yan asalin Buhari ne ziba ina kira kunyaya na jam'iyya zaman national ciyaman abu tanko almakura Mai tsintsiya a gyalewa Tanko Albakura. Amma tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. Ana shigar ciya mun fati a kyada kowa. A bar jinin Buhari a gida su daura gyara. Kan kasar mu babu gudu da ja da baya, to bare a APC masu rusa karya. Shekara guda aiki ya wuce gidaya, ci gaban mu ya bayyana ƙauyuka maraya. Shugaban ta ai za ya fi kyau da mai biyayya, kuma wanda ke kishin jam'iyyar da kuriya. Tanko almakuran nan wanda ke da niyya, har da kan dukan 'ya'ya na cikin jam'iyya. Tanko almakuran nan za ya samu hanya, ni malam ya hayyama kawo da ba da karya. Tsintsiya a gyalewa Tanko Albakura. Amma tabbatar da tsabtar kwano na cin abinci. Na shigar ciya mun fati a kyada kowa. A bar jinin Buhari a gida su daura gyara. Kakajin ya yi kuri. Wani dan shone wani dan madara. San can fati sai Tanko almakura muke nemo a kasa. Kun san masa sai bauchi na yanzu zuwa tafuran kowa. Bahan kakacin ya yi kuri. Wani ɗan shauke wani ɗan madara. Zancen fati sai Tanko Albakura muke yi mu a ƙasa. Mun san wasa sai bauchi na yarda zama tafuran kuwa. Almakura kasa mun bi ga mu ba za mu masu tumasanci. Wani dan shone wani dan madara. Ga wani can ya sha kamso kuma ya zo zai mana ganganci. Albakura muke yi mu a ƙasa. Rukun fati a kasa mana mu je mun ce sai mai turanci. Wani dan shone wani dan madara. Umar Tanko almakura ya san muku ya san larabci. Albakura muke yi mu a ƙasa. Aikin ilimi sai da ilimi shi ma da nuna gidajenci. Wani dan shone wani dan madara. Gyaran jam'iyyar APC a kasa mana karni yin sakaki. Albakura muke yi mu a ƙasa. Ga limami nan gaba mu sai mi sallah a masallaci. Wani dan shone wani dan madara. Jiya mun fadi mu dan ba almakura muke yi mu wani. Haba. Karaba gardama ciya mun fati a national. Wanda atin da fari su daidai yan gwagwarmaya. Umar Tanko Albakura asalin Buhariya. Ina ta bashi jam'iyyar APC mu zai iya. Na ce karaba gardama jiya mun fadi a national. Wanda a tun da fari su daidai yan gwagwarmaya. Umar Tanko almakura asalin Buhariya. In aka bashi jam'iyyar APC mu zai iya. Karaba gardama ciya mun fati a national. Wanda atin da fari su daidai yan gwagwarmaya. Umar Tanko Albakura asalin Buhariya. Ina ta bashi jam'iyyar APC mu zai iya. Mai tsintsiya ta mu a APC janar Buhari. Sai ta Ta ciyaman din jam'iyyar Buhari. Sai ta Muna so ginin ya ƙara kwari. Sai ta Shugaba sai a runguma tsayayye. Sai ta Wanda ya nuna kar agwai wadanye. Sai ta Kamar Umar Tanko almakura. Sai ta Wanda an kewa inkiya da gyara. Sai ta Nasarawa yana mutunta mata. Sai ta Zamanin gwamnatin zaman gagata. Sai Kuma ta yana cikin yan gwagwarmayar ƙasa ta. Sai ta Jam'iyyar APC wajen kafa ta. Sai ta Kamfanin Zaki ne a shawara ta. Sai ta Siyatan uku zai fiye rike ta. Sai ta Sai ku taso a yau maza da mata a na jami'a. Kai Umar Tanko ne ta amsar masu tambaya. Karaba gardama ciya mun fati a national. Wanda atin da fari su daidai yan gwagwarmaya. Umar Tanko Albakura asalin Buhariya. Ina ta bashi
hamayya Albakura kawai. nan kan rake ka bar jayayya Albakura kawai. in ka ki za mu kunce taya Albakura kawai. dan takarar a babu a huta Albakura a kawai. birnin ka kar ka samu fusata Albakura ka kawai. zai baka jama'iyyar mu ka kacca Albakura kawai. kabisin mu zanziya mu zabta Albakura kawai. mai san watan kasa su wadata Albakura kawai. wani almakura ne zai jata Albakura kawai. wani zagaman mutanen balma Albakura kawai. na bauchi dingi lokal gama almakura nake Garba gardama ce a ban fati a national. wanda adin da fari su ne dai yan gwagwarmaya Umar Tanko Albakura asalin Buhariya. Daga gaba shi jam'iyyar APC mu zai iya. Yau Jamila ce da bai tukan nan. Kan makoma yau da jam'iyyar nan. Shugaba gogagge da zai rike ta. Wanda zai kara dangamar da barta. to ta aljam'iyyar mu tsintsiya shi ta nuna To a kyale da gaske sun siya mun san tsafta. ta aljam'iyyar mu tsintsiya shi ta nuna Inda kowa ya shuka gaskiya sai ya ganta. ta aljam'iyyar mu tsintsiya shi ta nuna Sai da kyawu aiki a bar wa mai shi ya yi aikin. ta aljam'iyyar mu tsintsiya shi ta nuna Albakura kwashi ya yi an gani an yaba. Shi ya sa APC wajen da yau ba gaba. Sai mu karya mu bai wa albakura rukun jam'iyya. Garba gardama ce a ban fati a national. wanda adin da fari su ne dai yan gwagwarmaya Umar Tanko Albakura asalin Buhariya. In ka ba shi jam'iyyar APC mu zai na ce iya. karaba gardama ciya man fati a national Wanda a can da fari su ne dai 'yan gwagwarmaya. Umar Tanko almakura asalin buhariya in aka ba shi jam'iyyar APC ba zai iya Umar Tanko Albakura asalin Buhariya. In ka ba shi jam'iyyar APC mu zai iya. in aka ba shi jam'iyyar APC mu zai iya.